business Nigerian peers tana amfani da na'urorin aiki masu kyau da kuma halayen aiki masu fitar da kayan sha masu kyau na musamman. Domin haka ya kamata kowa ya runguma aiki da hatara banda sakaci. Yin haka zai sa customers mu su siya kayan sha masu kyau. Ya kamata a runguma hankali lokacin aiki domin a tsara kayan sha na gongoni daga lalacewa. Hanyoyin kula. Gidan ajiye kaya da ake saukar da kayan sha na gongoni yana bukatan tsaro daga rana, ruwan sama, kura, yoyo, gashoshi, hayaki da duk wani irin ruwa mai bata kaya.